fulani ina za ka je haka? Ina za ka je? A dama shanunmu ne ya ɓace zan je in duba. Zo in taimake ka. Ai kala ku na zo ne ba bari in baka ka kofce ba. Zauna. Zauna. Ina za ka je haka? Ina za ka je? Wallahi shanunmu ne zan je in nemo a can. Ni bako ne. Na san baka taba gani na ba. Na zo ne in taimake ku. Kaga kai ne fes ɗin taimako. Yanzu magana da ake zan gaya ma kaɗan daga cikin abubuwan da ke damunka. Ka gane ko? Yanzu haka magana da ake yi ma akuyar kakakku ta bace. Yawwa waya dama. Me magani ne fa ni? Me ka gani anan? Nan komai da na leƙa nake gani. Mana yanzu kana ji na dai? Ka ajiye duk abin da yake aljihunka ka je ka jira ni a yakwanan nan da minti biyu zan duba ma sai ka dawo. Ka je can kwanan nan da minti biyu ka dawo. Ban ji ba fa. Na ce ka je nan da minti biyu ka dawo, ka je kwanan can ka dawo zan duba maka. Duka komai ka a'a ka ajiye min komai mana na gaya ma. Ajiye min a nan wajen. Duka ka ajiye sa da wannan kuɗin da kake lissafawa. Tafi. Tafi? Ka je kakka waigo zan duba maka yanzu. Kana waigowa maganin nan zai balle ka tafi kawai na gaya maka. Yan bin nan fa. Ce ka wuce kawai mana. Ala.